kai mana alfarmar ka musu ɗafa ya muku tare. Zamanu rasulallahi naka ne khairu zamani, waɗai batu khairu lakallaki taka ce khairu makani. Famalli bikasin shehu min arisi warmati, fashauƙi ila tilkal ya ce bi ƙa'ida hani. Salamun ala ɗahal aminu jalisi, salamun ala badarul munir ya ɗaha anisi. Salamun ala hazan nabila labbaika arisi, بوقت قيامي مثل وقت جلوسي. سلام على المردي حبيبنا لكل نحوسي، سلام على الجاهلة بكل نفسي. سكان عليهم ما بيان حقيقة مكتري، ba wanda suke da'awa kawai ba komai inkari. A san wani baiwar nan da kai wa Salma na habibi, na Farisa mai kaunar ka ya kusance ka ɗabibi. Ka yi mini dan maula ya sayyadi na Tijjani, domin sirrin kaunar da ke jikin mai diwani. Karimi Abdullahi Mustapha Abdul Zati, a bar ni da san ka cika rawo a ya abban fati. Domin girman kadari na rabbana kai ne farko, cikin dukkan kudurar ilahu kai ne mai karko. A bar ni da so domin ka ba fadan aiki na ba, domin sharaɗin kaunar ka ba yawan himmata ba. Manzan Allah shafi wal mashafa'i, sayyada sadati annabi Muhammadu. Manzan Allah kana azharar launi, ada aja anjala a shekala annabi annabi Muhammadu. Manzan Allah ahada wala ashfari, ablaja azajja afana annabi annabi Muhammadu. Manzan Allah ablaja annabi mudawwar alwajhi wasi aljabili kan salliyati annabi Muhammadu. تملأ السدهية عزيم المنكبين، ضخم الإذام عبل العضدين والذراعين ولا أسافيل، رحب الكفين والقدمين النبي محمد. منزل الله سائل الأدرابي أنور المتجردي، دقيق المصروبة ربعة القدي، ليس بالطويل البائن ولا الكثير المتردد. النبي محمد وما ذلك فلم يكن يماشيه أحد ينسب إلى الدول إلا قاله صلى الله عليه وسلم. منزل الله إذا ابتر ضاحكا ابتر عن مثلي سنة البرئ، وعن مثلي حب الغمام إذا تكلم ريئك النور يخرج من سناياه أحسن الناس خلقا ليس بمتاحم ولا مكلسم متماسك البدن
darban lahami sallallahu alaihi wasallam. Kai mana alfarmar ka Mustafa ya muku tare